Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wai shin menene ma hashtag din da zaka ga mutane suna ta amfani da shi? Menene shi? Menene makasudin kikiro shi? Me aikin sa a shafukan yaɗa zumunta da sauran wuraren yanar gizo? Farko dai mutane sun dauka hashtag abu na kwalliya kawai, wanda za ga mutum ya yi rubutu ya sashi a farko da ƙarshe. Da yawa mutane suna sashi ba san shi asalin ma menene hashtag din ba. To zan dai bayani akan menene hashtag. Na farko dai mutane san hashtag ba wai ana sashi bane don kwalliya ko kuma kawai kamar irin kai rubutu ka sa hashtag. Ya ka'idojin shi, ya dokokin sa. Na farko, hashtag wani alama, wata alama ce wacce aka kirkira a yanar gizo wacce take taimakawa wajen grouping ko kuma ince wajen yin jumla abu ko kuma ince ka haɗe su wuri ɗaya, yanda duk mutumin da ya zo ya neman abu akan wannan ba sai ba shi wahala ba. Ka ɗauka a ce misali, ka ɗauki misali a ce bikin sallah. Za ku iya creating hashtag da kalma ta bikin sallah, wanda idan bikin sallah ya zo za a amfani da wannan hashtag din. To duk wani wanda ya je ko ya yi wani abu hoton shi na bikin sallah haka, ya rubuta bikin sallah da hashtag. To duk wanda ya zo ko ya so ga wata bikin sallah, idan ya klikin kan wannan hashtag din, zai kama duk wani hoto ko wani post da aka yi a wannan a Facebook ne, in aka Facebook kake. Duk wani abin da aka rubuta da hashtag din nan gaba ɗaya zai kama shi ko wani iri ne, as long as ai rubuta wannan hashtag din daidai da yanda aka kirkire shi na farko. Kuma kafafen yaɗa labarai sukan yi amfani da hashtag wurin taimakawa junansu. Wurin misali, a ce mutum ne ana kuna harkar labarai haka, ɗan jarida ne kai, sai ka ga wani labarai da kake tunanin zai taimaka muku sosai, sai ku create hashtag tsakaninku, wanda idan mutum ya je ko a comment din zai rubuta wannan hashtag din. Idan mutum ya klikin zai kama wannan hashtag din, kaga ba sai ka tsaya ka ta neman post ba, ko misali a ce ana neman hujja akan wani abu sai wani ya gani kawai ba sai ya ma baka kusa kawai, in ba sai ma ya kira sunanka ba, kawai sa wannan hashtag din. Idan ka zo kana neman baka wannan hashtag din za ka gan shi. Ka ɗauka kamar a ce unguwa ce, unguwa, yan unguwa suka fitar da wani abin nan, abu kamar na sirri ko kuma abin da yake wanda inkiya fantastic, kamar inkiya wacce duk wanda ga an mai wannan zai gane abin da ake nufi. To kusan zan iya ce ma hashtag din ma zai zama wannan. Sai kuma in ka zaka daukar maganar hashtag, za ka ga a kafofin sadarwa na zamani irin su Facebook ko Instagram ko Twitter, za ka ga hashtag kamar yanzu a ce ana gobara. To duk wanda zai magana akan gobarar da aka yi, misali a ce gobarar Kaduna Kwari, zai a ce an yi creating hashtag mai suna gobarar Kwari. To duk wanda ya rubuta akan wannan sa gobarar Kwari ko bayan shekara na wani, aslan ga hashtag din is existing by getting wannan post din ba, idan ya so ya ga wannan hashtag din mai gobarar Kwari ko kuma yana neman abu, ko ya so ya rubuta gobarar Kwari da hashtag din, gaba ɗaya wani abu da aka yi akan gobarar Kwari zai fito mai a dai wannan shafin yaɗa zumuntar. Ba misali ba ka kai tunanin cewa idan an ce yana zama kamar inkiya ko kuma yana grouping din abu, za ka yi tunanin dan an yi shi a Twitter an karbuta a Facebook zai kama da shi, Twitter ba zai kama ka ba, saboda Facebook daban, Twitter daban, Instagram daban, Google Plus daban, dai irin wannan shafukan. To ai within wannan network din, idan dai har aka wannan abin da aka yi aka wannan hashtag din kana yi, insha Allah zai kawo ma. To kuma sai ka'idoji na shi kan shi yin hashtag. To farko ka'ida na yin hashtag shi ne ba a amfani da space. Misali in za ka rubuta hashtag, kaga mutum ya sa hash, ya yi hash nan dai kamar na waya wanda kuka sani, za ka rubuta mutum ya sa hash sai space, shi zai rubuta hashtag din ba zai is invalid. Za ka haɗe su ne wuri ɗaya, ko kai amfani da haɗa suke, ko kai amfani da abin da ake kira camel sentence. Kamar a ce ka fara, misali a ce zai rubuta Salim Salisu, sai na sa Salim ɗin first letter ɗin ya zama capital letter na S ɗin kenan, na rubuta Salim, to Salisu ma sai na rubuta capital letter.
kaga sai misali su kenan a hadi wani hashtag ya zama hashtag kuma zaka yawanci idan kai shi zaka koyi ma online a wasu social media sun amma kuma a Facebook zaka ya bold ya baki sosai rubutun so to ko kuma kai amfani da underscore akwai wani dan layi zaka ganshi kamar dash haka ake tsakanin rubutu in ka hada shi zai yi ko capital letters ko small letters ko wanne zai amma dai kuma idan ka sashi daga farko sashi a ƙarshe na ƙarshen ba shi da amfani na farkon ne ko yake da amfani kuma a rubutu daya hashtag ɗaya zaka yi amfani da shi ba wai yana nufin zaka iya amfani da hashtag kamar wanda nake ko cikin koyo nake ka sa cikin koyo nake shi kadai in ka je ka sake rubutu a ce ka sake sa cikin koyo nake irin hashtag ɗin nan za ka ga ɗaya ne zai yi ba a repeat ɗinsa amma zaka iya sa kuma kamar still learning na English haka kuma za ka ga shi ma zai ɗauka yana kusan magana mai kira kan hashtag ga mai tambaya ko yi man ƙarin bayani zai iya tambaya mu ta comment. Nagode.